wahido mai jarawa wannan fili wasan da magargajiya da ke ado har zuwa da kuma ramadan har maki sulul jalali wal ikrami alama dogara bawa nayi za a manne jalla kaban kaba mai wadata ramadan hali mai kyau to ga shi da wannan dambe ayya daure duna mai wawa yaro ba haye malam yau da gobe gonar Allah ba mai kamata sai lallahi tinjan bakin aiki labira gariba nisa kauce yaro kauce kauce ba azaba Allah in ka gidi ba ka gani ba ya kasa kuci jiwa ramadan ba mu san me yake shakka wannan wasa ba masu kallon kai wani ba yayi in babu wani kai wani ba yayi in babu wani to ahir gare ku yan gado ga dan haye da ya shigo yan gado na yi zaune na zama birni kuma na yi ahir gare ku yan gado ga dan shigen da ya shigo dan gado kuma na yi zaune na zama birni na zama ƙauye yanzu na zama sarki ko kun iya bale ma kun yadda daure duna mawawa ku na kwanta ana doba gaba da gaba ba ƙarya yaro ya sha bai kamar babba ba wahala ko da magani ko da ke inda za a koma turmi na karshe tsakanin shi jido ramadan din da shida lamba bakwai da ke har yanzu ba su wanda ya zama kuma su an dawo turmi na biyar wannan dambe daga ya kuma yana hujja da jido ramadan shi ke da bakin wando da ratsin bari Allah da damuna da gashi nan dai aya lamba bakwai farmaki mai kyau ya kuma samu amma jido ramadan din ya kai hari mai kyau amma dai har yanzu muna iya cewa wannan dambe ya kai iyayen da ba a tunani maza da giwa maja da alƙalin wasa kusa da ranar wannan dambe duba da yadda ya samu matsala abokin nan ban lamba bakwai ya samu matsala a ido ba ka an gama da wannan dambe tuni dai an taka wannan dambe kuma yadda kuke gani aya da alama dambe ba zai ta ko'ina ba ruwan ya harfa ya ci da kuka aya da alama shagwa ba ta mai ya zo ya daukar wa yan uwansa guda kwasa a kwanaki kuje na gida don na ta bace amma ba ce ko'ina ba buge shi a wannan fili a wannan dambe da shi da garkuwar gode alheri shi ne mai wando gudu da ratanta Sarki mamman garkuwar gode kuma gajere Sarki mamman gashi nan da aka wannan dambe wadda ka samu duniya Allah kuma Allah ya sa kana gana alaye sarkin zilluka waje kan kora aya alaye baki mai kyau kan garkuwar gode sarkin masu ya tsawo doki ya fi kamani kuma sarkin arewa ne kan kora da da kwanke ke alaye ce alaye je karɓar shawara kan da shi na yarda bare garin gasar kanada majoya ne alaye ya sha ruwa ya dawo garkuwar gode ya sha ruwa ya dawo na ramman do aka da aya alaye ya kawarta aya
inda kwana nika ina tuna morgediya kuma in yawo nika ina tuna morgediya in wani aiki nika ina tuna morgediya ni da ibaran jalin koran dodo selan da ya kone umariya tuna rana da mun ka zo yakin umariya kadangare Allah da yana naushin sa cikin kamar da kamar jini ya bashi kayansa ya kwace kafarsa Yanda hatan da yana wurin yakin umma afiya ya zo badar wurin yakin umma afiya jirgin sama ya yi 7,000 mota da 7,000 banda kuma 7,000 ba da ba kuma 7,000 rata turnike sama kuma ta turnike bisa da can ne ga mara kuma sai ne gajen ido sai ne na bagina na maza fatin umma afiya ya kai ne da 17 tsawon umma afiya ya kai ne da 17 kaji kare da baba kawowa da dunata alaye ya kai wani farmaki amma bai sabi yadda yake so ba alayen ya sake kai farmaki garkuwar godon ya rike alayen caccaka yake alaye garkuwar godon alaye wata irin kafa bai samu ba alaye bangaren kudu gwamnati bangaren jamus turmi na biyu Allah ya yi kwamfulan cewa garkuwar goje na gudu ya ɗaya a idan mai kalin wasa